wannan garin da kike raina ba to ba zan je asibiti kamar yadda kuka bukata ba Malam Umar IMD duk wani baki da zaka bani ba zai taba canja niyyata akan abin da nake so ta aikata yanzu ba babban matsala kawai shine ka ga ya mata ta duka akan kasan kafata amma ni ban ce ki goge mun takalmi na ba kasan wurin kawai nake so ki dafa ranke da kin fa san halin da ake ciki muddin baki haka ba zaki rasa ikon ki da kuma mukamin ki saboda haka kiyaye abin da yake shi zaiba iza ba ta san yabiyayya in ba so za ai ba